Okay. Na gani. To, kai ne Aminu a cikin shirin matan gida. Shin wani ne Aminu? Wai. Aminu. Wato, Aminu wani irin mutum ne da yake bautawa zuciyar shi. Duk inda ta ja shi, ne yake bi ri ta ja shi ne. Wato, ina iya kwatanta miki da Aminu tamkar zaki a cikin dabbobi. Kullum sabon nama yake bi, ba ruwansa da wanda ya kwana. Sannan wani irin mutum ne da duk lokacin da ya sabuwar budurwa to ta fi matar shi ta gida muhimmanci a gurin shi, kuma bukatun wannan sabuwar budurwa ya shafe na kowa, hatta mahaifiyar shi a haka yake. wani irin mutum ne dai gashi nan kawai. To Allah ya kyauta. Ɗan ƙari. To Kemira da kika taka matsayin Nadiya a cikin matan gida, wace ce Nadiya? Nadiya dai wata matashiya ce wadda ake wa kirari da balbela. Gashin ki fari, naman ki baki. Zahirinta abin burgewa, baɗilinta kuma abin kyama ne. Sannan duk yanda za ta nuna maka kanta, to ba hakan take ba, ba haka halinta yake ba. Mummunar karya ce mai cizo. To ba. Wata gamsuwa ka samu da yadda kai play role ɗinka a matan gida? Wato na farko dai shi marubucin shi ya burgini, duba da yadda ya tsara zantuttukan yanayin maganganun da suke cikin matan gida ba normal irin maganganun da ake gani bane sauran fina-finai. Sannan da yanayin salon barikin kana gani kasan marubucin gogaggen dan bariki, saboda irin barikin da ya rubuta a cikin matan gida ina iya ce miki a nan kusa dai a Kannywood ba a yi wani fim na 'yan bariki irin latest 'yan bariki da suke buga barikinsu a wannan zamanin da muke ciki ba. Kuma wani abu kuma daban, lokacin da nake karanta script ɗin matan gida, ina karanta script ɗin karaktan Aminu yana kular da ni, duba da yanayin yadda yake treating matarsa da mahaifiyarsa. Kawai duk lokacin kawai da ya shiga sabuwar soyayya to fa shikenan matarsa ta gida kuma ta shiga uku, haka ma mahaifiyarsa. Musamman wani sin da yake sallah, sai aka kira wayarsa yana sallah fa, matar ta tuki ta dauka ya minta yana sallah ne ko ne? Ina ga ya miki kai an dai buga bariki ne a matan gida gaskiya. Wai kefa Amira, ya batun rawar da suka taka a cikin matan gida? A zahirance na wato ustaziya ce ni malama wacce ko hannu ka samu a baki ba zan taɓa ce za ba. Amma fa a baɗilanci ba ni da kirki ko kaɗan. Ni ne shaida. Saboda wasu halaye da nake yi kwata-kwata bai yi kama da zahiri na ba. Saboda ba za ka taɓa cewa wannan Nadiya ce take aikata wannan abun ba. Zan iya ce maka na hijabi ne na yafa. Amma daga ciki muguwa. To role ina kenan in matan gida, kuma na ji daɗin role ɗin sosai. Saboda zahirin shine asalin halina na zahiri. Matan gida zai fara zuwa muku 28 ga watan Maci, duk ranar Asabar da misalin karfe 8:30. A kan YouTube channel na Nishadda Global Resources, sai kuma Algaita TV karfe 9 na dare a Matan Gida. Matan Gida. Mun shirya tsaf domin nishadantar da ku masu kallon mu.